Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode. Ga wakar Buhari baba sama Bincike muke, sako ne ku zo ku karba. bincike muke, In ji janar Buhari babba, bincike muke, wai maganar ina ta dosa. bincike muke, Za na sanar da ku matasa, bincike muke, baba Buhari ya ci gasa. bincike muke, Maganar bincike muke yi, bincike muke, da yi maganin barayi. bincike muke, Ga janaral farin masoyi kai, bincike muke, a shi kishin kasa yake yi. bincike muke, Baba bincike su sosai, Bincike a muke. kowa ta riza da shi a kwasai. bincike muke, Da a yi maganin kiyasai, bincike muke, da mai barci ku je ku tasai. Ta, bincike muke, za kar ka bar matuta kai. bincike muke, Zai inganta nahiyata, bincike muke, rabu ka amshi addu'a ta. bincike muke, Saradatti da matuta, bincike muke, yau kwana da zuwanka. bincike muke, Ka gina rayuwar talaka, bincike muke, ka inganta nahiyarka kai. bincike muke, Mun yi na'am da gwamnatinka, bincike muke, sai da kama tsaro ya samu. bincike muke, Zaman lafiya ya samu. bincike muke, Ga nefa a ɓangaren mu, bincike muke, da matatu na man kasar mu. bincike muke, Ka gyara su ka ɗaga mu. bincike muke, Yau ga mai kamar a kyauta. bincike muke, A matatun mu za mu tata. bincike muke, A duk wata zamba ka rufe ta. bincike muke, Ka hana kai kuɗi makwauta. bincike muke, A kwana 100 zuwanka. Ga nasara ta gwamnatinka. Bincike muke. janar Buhari baba, Ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin kasa muke bai saba ma ka'ida ba. bincike muke, In ji janar Buhari baba. bincike su kowa ya ci bai biya ba daure, kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba, bincike muke, in ji janar Buhari baba, bincike su kowa ya ci bai biya ba daure, shi muna da tabbacin baka saba ma ka'ida ba. Mu kira Ubangiji sarkin daren dadewa. Da Allah nike nufi bai duka ma'aikar kurewa. In ka taimake mu dalla gwani ka kake tsarewa. Da martabar Muhammadu wanzo rasulinawa. Ya rabu dai isar ahali ashabu nawa. In ka taimaka wa dattijo da dukkanin kulawa. Kuma ya gagaran Allah kai nike gayawa. In ka taimaka janar ya gama bai yi kulkurewa. bincike muke, In ji janar Buhari baba. bincike su kowa ya ci bai biya ba daure, kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba. Baba muna da hanzari amma bai sai mu gudu ba. Ni da dan ka hutu ba ma ki mu ba da shawara ba. Ka yi binciken kwarai yadda ka saba yin shi baba. Kishin ka samu ke ba ko bai ki sallama ba. Ka da hikima har na gida ba ka bari ba. Gyara muke nufi ba yan bani na iya ba. Ka yi binciken kwarai dan a kawar da masu zamba. Wasu sun kwace dala sun rabo su wanki baba. Suna ta kokarin su fake inuwar ka baba. Muna da baitika hudu sai mu da kai ko baba. Wakar ta gaske ce babu a baiti babu zamba. Bana hasuri muke ba kuma shagube muke ba. bincike muke, In ji janar Buhari baba. bincike su kowa ya ci bai biya ba daure, kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba. Na bankara akwai wahala da in tana da kaikai. Mafi yawa suna magana ne cikin duhun kai. Ana ta kai da gindi zama saka ce tuma kai. Wasu lafiyar su lausu ta kuma sun zamo musa kai. Birni da ƙauyuka ko ta ina ana kisan kai. Bana an yi an gama mai kishin mu ne yake kai. Maganar security tun general ya dau matakai. Bana lafiya ga laumi barcin mu babu shan kai. A hada da mangala in har za ka nemi jakai. Da
ana batun gudu linzami a dandawa kai matsalar security yanzu akan kwana muke kai saura kaɗan janar ya ga bayan ta baba aba Bincike muke. inji janar Buhari baba A bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. Adu mai bidan ruwa tilan zai kusanci rabi duk wanda zai kwatancin rake sai ya ce makarfi duk wanda zai batun gyara sai ya ce janar fi a janar Buhari na aiki sai mu bashi tafi Najeriya ƙasa ta asalin ta zo da tsofi da mashawuyar su mai malafa ƙungiyar shuwafi ta idan muna gani kuma amma idan mu makafi to yau Buhari ne mai buzu uban matsafi sun tattara dala sun danna cikin shuwafi suna ta daudala musun tankaɗa murafi yau bincike ake ga matasan su har da tsofi in ka yi handa mato ka fito da kanka zefi a yi binciken kwarai ba ba a ƙara kau da shamfi ka gaya ma kotuna kar su yi magudi na wofi ta bincike su kowa ya ci bai biya ba kulle shi janar uban janar kake ba an jagaliya Bincike muke. inji janar Buhari baba A bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. muna rawa muna juyi hausa har fulani muna muke ƙasa ta yi kiliya a 'yan watanni general Buhari ne tsoho mai bisan tunani kwana dari yana mulki gashi ya zama ne ya gyara injinan tatar mai a 'yan awanni yau shekara 8 an bata su sun yi rauni a duk wanda ya yi abin a faɗi zan faɗe shiga ni na can ina faɗi yan wawa suna hana ni a baya na zuwan mai malafa sukan rufe ni suna ta shuka barna ta bar rashin tunani gida nake bukata a Abuja sun hana ni yau mu ake kira harbi ina mu gaida baba Bincike muke. inji janar Buhari baba A bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. a kwana dari janar ya zuba ayyuka na gaske yau zan faɗo kaɗan a ciki ga su take yanke harkar security ta zauna da kanta take muna ta dabdala motoci gami da keke ta an gyara injinan ta ce man kasar da gaske fetur a ko'ina ba layi da doke-doke ta inganta kasuwanci don ci gaban fatake kayan biyan bukata a kasar mu ga su sauke ga albashir manoma kuma ku daina yake taki da injinan noman nan ku daina koke sannan akwai wutar ne ba ko ina da haske birni da ƙauyuka haske har garin kwatoke ta mai kamar zuwa shi ya kamata a yi ma'aike mulkin Buhari ne ba mulkin kadangare ba Bincike muke. inji janar Buhari baba a kwana dari Buhari ya dawo da martabar mu da in ka je kasar waje kowa yana gudun mu to yanzu an gama an dawo da martabar mu aikin Buhari ne yau kwana dari zuwan mu farin zama akawunt na ɗaukaka ta samu ta gyara duk matatar fetur ta eriyar mu jihar Kaduna har da Fatakwal da Wariga mu ta ko'ina suna aiki kare martabar mu kafin ya zo rashin lantarki yana ka samu yau gashi ya zamo tarihi ana kula mu mega wani 5,000 an samar wa al'ummar mu ake ta ko'ina birni har ƙauyukan mu ya tattara asusu guri ɗaya na gwamnatin mu ya mai da su guda ɗaya don arziki ya samu hanyoyin shiga ƙasa ta security ya samu ya toshe wasu sun fi 1000 kare lafiyar mu jama'anan da wanda su ne ya bari na ka'idar mu kuma an cire takin point masu tsangwamar mu ogoni lalluwan sha a zuwan sa ne ya damu jama'ar wajen suna murna baba ka tsima mu a kwana dari kawai yau darajar kasar ta samu ta zarta shekara 16 baba a muke ba Bincike muke. inji janar Buhari baba A bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. ta yaro ba kyau take ba karko take ba baba
take ba maganar kasa muke ba san zuciya muke ba na arewa har kudin mu ba mu dauki bangare ba farin rizaba a kawun na kasar mu za ku duba a kullum hawa yake daga hawan Buhari baba in ta toshe ramukan bera ta Buhari baba maganar nadin minista ba hanzari muke ba kuma yin hakan da kai ai baka saba ka'ida ba janar uban general ba na yaudara ba gyaran kasa ka zo ka yi ba da an ka sha miya ba ka zo da gaskiya talakawa muna maraba Bincike muke inji janar Buhari baba ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba sakon janar Buhari gurin dukkanin mutane kuma ƙara hakuri komai dan a hankula ne kusan tabargaza da yawa an kawa kasar ne ba wai wata guda ba ta kowanne bangare ne ya bangaren corruption da security mutane sun dakile kasar kuma ta ko ina hakan ne ana ta kokari neman kawunan zaren ne domin a warware tukun masu binne-binne talakawa ku kara yin haƙuri in ji jannaralle burin shi taimakawa kasar nan da duk mutane zalle guda ya kai ka cikin rijiya a zaune sai kai guda dubu bai kawo ka kan tudu ba bincike muke in ji janar Buhari baba ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba baba ina da shawara ɗaya sai ni da kai a zaune domin muna da 'yan shan kai ba sai ka gane inda mu muke ta shan wahala su suna tsugunne yau gashi sun shigo har falon ka ga su zaune inda can suna ta nuna mana kai abun gudu ne ka san batan karen bebaye rashin kira ne ni ina da tabbacin mu 'yan raye jam'iyya ne a duk wanda ya yi musun haka gashi da hansada ne lauje cikin naɗi kar a maza da tone-tone ka kula da 'yan gida ba 'yan bani na iya ba bincike muke in ji janar Buhari baba ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba ga mai kahon karo ga mai kahon karo gaske ani mai kahon karo gwanki makafiya ta da karan gwajin dabin nan da ilahu yau hukunta janar uban general maganin macuta president Buhari mai kinka ina cikin macuta inda da ka hutu rarara ka ji in kira ta kishin kasa muke baba ina da shawara ta da ilimi cikin kasa baba kar rawa shi kyauta amfani na lafiya a samu magani a kyauta da inganta bangaren noma har da area ta inda da martabar na ifa tunda sun kashe ta da manyan ma'aikatu sun kulle saboda keta na kamfanonuwa sun kulle na area ta in sakai da gaske datti zaka kakkabe matuta duk wata matsala in kai haka ka kashe ta na san kana da kishin kai wa kasar ka bauta ka rike da gaske don ba neman kuɗi kake ba bincike muke in ji janar Buhari baba ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba kai gaba dai tanar hayaki mai furta na kogo tun mai bidan karo na san zaya nemi rago rike gaskiyar ka gam baba Buhari ba ka zago har bincike suke sun rasa laifukan ka sango kai ne ka dangaren bakin tuluwan gizago dogon farin bafulla ce sannu dan su gogo mun kari bincike kyan halin ka ba ya girgo muna da tabbaci da yakinin da ba ka zamba bincike muke in ji janar Buhari baba ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba kan kwarciya jawabi ne ko ga masu hauka muna yaban kwararru an ce da mu maroka na san wutar kara ta fi ce a tare toka ina faɗa a ce kai waƙar ka kai kiɗanka to ke zan wuce leko gidan su marka na tabbata a yanka a ci ba ta fi jaka ya bincike ake yan amshi ku dai na gauka bakin ka dangare ka ci kuɗin mu
baituka hudu sai kotu ta rizaka ka gwamnatin da kai in matan ka ke ziga ka kuna ta dabdala kun manta da matalarka to yanzu ga ka ga yan matan ka ga muga ka maganar amai ake dan general ba zai bari ba bincike muke in ji janar Buhari baba bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba Lamabin kasar mu sai na abu ta kunkadan ka shaida na mika gaisuwa o sun ba da zanci ganda in kana ta kokari a wajen rusa yan ta'adda burin ka taimaka ma kasan nan da kai yadda a tilar na gaida bola Ahmad Tinubu jadda daga nan na gaida bashola shi ya reni huda Legas kuna da gwamna an bada mai takarda gwamnan jiha ta Legas kyawun hali ka gada ta ina daga jihar Rivers yanzu zan karaɗa kuma idan na kirki ka zo shi ya fi tsada akwai rotimi a meci da go uban su wada amina da tabbacin kai ka shige gaban su dada ku ta mu je imo guroce mu karbi sanda gwamnan jihar kasar imo ya kau da yan baranda yana da kokari kuma bai cin hakin magada wakar ta binkice ce ba hanzari muke ba bincike muke in ji janar Buhari baba bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba iya bincike muke bari ille ka bangaren mu ana arewaci zan koma jihar Kano a ministan wata shida yau ka sauka ga da kun anshi kwangila don a wahalar da eriyar mu Kaduna ta bare muku yau rabbi ya tare mu da kai da mai bilicin sanata ta barikin mu daga nan na je ga tsohon kwano na eriyar mu da ambasadan kuca kaɗan cana ya gata mu yau ta bare da tsoho da kilakikar kuda mu shari'a suke jira don haƙƙin mu za mu karba bincike muke in ji janar Buhari baba bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba a jihar Kaduna zan birki karnata da kura a cika da fatiya haya a cika da fatiya tsabakin fuzan farera suna hada da gwamnan falta da mun ka kora kana ta hotunan tarawa jihar Bishara jama'a suna faɗin mu dai gwamnati fi bara idan ma batun wuta tabbas sabar makera sanata kana da kwangashi ka zamo tsakera saman yi maganin duk wasu masu ta da kura suna an ka sannata dan ba ƙara indirara bana yan rufa'i ne gwamna ya ɗane kujera ga yan rufa'i ga janaral ga wata da zara ana ta ayyukan raya ƙasa da zamu mora Kaduna mun rike malam batilin guji ba bincike ke muke ji janar Buhari baba bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba ku ta mu je zuwa Katsinan da uku za mu sauka sai an yi bincike don kuwa burgu ya yi hauka muna da manya-manyan shaidu a gwamnatinka ko bangaren kudin taki dole a rike ka magana ta kwangilar hanyoyi da kai da kanka titin ka hutu ka cinye kudin shuwa ya saka ka zana makarantar ƙarya ana biyan ka masari ya rufe wannan kan ya zo ta kanka gwamnan ka tsanna dallata ina da baitukanka kullum yabo ake kazinawa suna yaba ka da ana ta magana yau kwana ɗari zuwanka sai hamdala ake tamkar damuna ta sauka ko faɗi yake Allah ya kara martabar ka kai binciken kwarai kar da ka gyala burgu baba bincike muke in ji janar Buhari baba bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba idan bincike ya je Sokoto babu tausayawa duk wanda ya yi abin ɗauri garkame shi nawa mata da baba mai rodi mashirin warewa ba sauki mun ji ya ci amanar ƙasa kurewa a gaya ma kotuna kasu ji tausayin rufewa amini tambuwal babu ruwan ka kajinawa a yi binciken kwarai mai laifi ake rikewa da
janar Buhari baba. Ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. Asalin kiɗa muke bi kwalliya uwar kalangu. Yayan da ba uba Hausa suna kiransu shegu. Suna wuce garin Bauchi na je na ɗan yi dungu. Kusan muna da kauran mata kalar bugaggu. Wa'ina abokara irgon bara na mai kuregu. Macin da dukiya ta makafi da maguragu. Haka nan idan na je tarraba ma akwai kuregu. Isara kaɗan hukunci na ƙasa ya kori shegu. An ta Aisha jihar tarraba maganin miyagu. Ta yan gwamba ma suna so su ga tsarkiyar kalangu. Da akwai abin faɗa don wasu za su hau katangu. Muna jiran hukuncin shari'ar ku karbu karbu. Ilauta cikin naɗi in ji ka hutu ku miyagu. Kishin ƙasa muke ba wa isha gube muke ba. Bincike muke. In ji janar Buhari baba. Ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. Lamba hudun ƙasa. Lamba hudun ƙasa. Kai! Lamba hudun ƙasa dogara maganin barayi. Garan bana yaba wanda ki ka yi bulayi. Bana kai ragar sifika na ƙasar mu kai kake yi. Waye ya ce da kai ba kai ne ba me yake yi. Bari in yaba gurin barin sabalin masoyi. Gwamna na Bauchi masu adawar ka sun butoyi. Ku hada da jannaral malamu soja ba ka shayi. A shi jannaral Muhammadu kishin ƙasa yake yi. Kuma idan gwani ya yi ya zarce nan makoyi. Duk wanda ya iya in ya ishe ka bai iya ba. Bincike muke. In ji janar Buhari baba. Ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. A can wuce gurin su shehi gwamnan da bai da tsoro. Gwamnan jiha ta Zamfara ka ga garin makwaro. Da ana kiran kawaken suya ado a taro. Gwamna kake na gwamnoni masu ba da horo. Zan sa mataimakin ka kwararre akai da iro. Malam mu Ibrahim wakala a halka taro. Sanata Kabir Maraba baya alawuroro. Kabir ku gaida shi dan dattijo ne na boro. Ikira Ali Bilbis kira uban su dauro. Ku ta mu gaida ikira dan Alibai Ojoro. Ya take akwai bayani na sazan na bai da tsoro. Abdul Malik Zubair ko in kira shi toro. Jama'a yabo suke sun ce zanna ya bu gyauro. Wani zanna ya haye dan cika tsere bai tsaya ba. Bincike muke. In ji janar Buhari baba. Mu wuce cikin jihar Kebbi mun kakkabar da gyauro. Ka a ci kuɗa gaba gudu gwamnan mu kafu jauro. Wasu na shirin gudu idan kuwa kai suke ta tsoro. Sanata Alheri sai na faɗi ƙoƙarin ka baba. Bincike muke. In ji janar Buhari baba. Ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. Gwamnan Jigawa ga baitocin ka a takaice. Murna muke maka dan kwatarar bita kasance. Sun tafi yobe yobe inda na safi zarce. Gwamnan mu Ibrahim gidan muke kwatance. Kowa ya kushe aikin ka a raduwa sadace. Sanadun ka kai kake mulki ko ya kudance. Zan gangara garin Borno a can ina da zance. Kashim Shatima Bongo da kai muke kwatance. Dan ka zama ka dangarki in ji masu zance. Sannan in gaida Dallami ku ba mutunce. Ina da shawara na san gwamna zai amince. Ka kira ni Borno ko da bai kai bani ko kobo ba. Bincike muke. In ji janar Buhari baba. Ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. Da kitan biran jihar ne mu je mu gaida lolo. Mu gaida lolo. Gwamna Abubakar Sani muna kiran ka allo. Ta bangaren kudi ga gardi uban su kolo. Ga mai kudi uban maziya ta ruwa a jallo. Na gaida kai Habubu Jimi mai gidan su dalo. Izuwan ka al'umar ne da suna ma'o gwalo. Da nan kwana ka babba da jaka yana hakilo. Dauri a kasa kwancewa sai zare na lilo. A maza da bincike
masu yau da dauri marke gami da kwabta mai maganin su tari baba kawo hal da sojoji kai kasa su bori na gai da sannata jin haushin kaɗan mabori in ka ga an tsaya ba hango abin gudu ba bincike muke in ji janar Buhari baba ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba yaro idan yana kuka kila ya ga dodo rayin wuce jihar Adamawa a garin su Bindo wani ya yi gudun gara ya bada zagogolando dan takarar su riga ya saya ya riki wando ya gwamnatin jiha na hannun ka baba Bindo kai ne kake faɗi a ji komai tsiyar su lado bana salar ruwa dan na aje na sa a kwando jihar Kano ina wani bayan uban su lado sanata na tsakiya kwankwasa ya kifar da yado ganduje ne yake gwamna jihar muna ta yado saban jira wa gandun aiki kira shi ardo gyaran Kano kake ba kuna yan jagaliya ba bincike muke indi janar Buhari baba ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba Kuma gangara jihar Kwara garin da babu bare baba eda kujo ko dada na yare Abdul Fatah Yedin Ahmed maganin kirare na sanata Bukola ga betukan kujere maka dauki sinsiya dudetin jihar ka share kana da ki gudu sa gudu maganin su gare kura gani Benue gani da Samuwe a tare harka na jami'a komi za mu yi shi tare an yebu Samuel a jiha da yawan gurare sai in wuce ta Jos in ishe Simon Kurere gwamnan jihar Plateau lalon muna a tare domin kwa Simon lalon bai fada na yare sinsiya yake ba yan bani na iya ba bincike muke in ji janar Buhari baba ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba a tilar na saburin audu idan na sauka kogi gwarzo na sannata kwankwasa in kiyar kamagi namijin bugun maza tabbas ku kuke da kogi sarakirin ka karba maza kola na ta zarta yan kwarje ya daura tilar kun ka zai yi zugi kana da hikima ba sai na yi fassara ba bincike muke in ji janar Buhari baba ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure kishin kasa kake baka saba ma ka'ida ba muna da jarumai a kudu har da ba arewa inda rufi ake so a yi sai abin rufewa a duk wanda ke bukatar yauki ya dauku bewa kaɗan cikin mutanenmu nake shirin fadowa muna da mai kudi ɗahir mangalar rigewa a tilar na kai da ɗahir mangal na katsinawa bangon arewa ne ɗan ajiya abin rikewa hata jikin jini kai da misali ba rabawa baro kuɗin gidan adam zan wuce jigawa duk mai abin fada in ya fada ana tunawa da mai halin kwarai nasiru da na sallinawa nasiru da no jigawa mahaifa muke tunawa kana ta kokari general ma yana yabawa ku ta mu kai da hadi nasiru ka tsaftacewa hadi sirri ka dirjan gulgani ba ni nawa ku ne gidan janar ba ko bai ki sallama ba bincike muke in ji janar Buhari baba ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure shi muna da tabbacin baka saba ma ka'ida ba mai atiku mai kudi aya da atiku mai kudi bari mu je gidan turaki gwada luwa rufin da aki na igekin fujaki na tabbata haƙora su ne ado na baki ga ɗan abubakar atiku jarumin mayaki daga nan na gaida malam koko na ce saraki da malikin mu ne hausawa muna ta doki madalla da shi mai ba na gida da bai wa baki kullum rabo kake kai koyin halin ma'aiki a faɗa ana cikawa halin ka ne saraki ko ka san rabo ake kai ɗaya za ka cika baki madalla da shi ɗan yawo a danganin saraki mai bawa masu kyauta suna ta karɓa bincike muke in ji janar Buhari baba ka bincike su kowa ya
gidan janar batun yau batun aran nan. Ana tuna akwai yan bishe kuma yana nan shi ma na gaske ne da a gidan Buhari kenan. Kuma ga kanan lawan Jafar Isa ma yana nan mai san Buhari ne shi ko mai wuya yana nan. Bari in hada da nau Abdullahi Gwarza kenan. Kusan toshiya mafarin dawa da ku da wannan. Sana kira janar na san dan bazau yana nan. Duk yan halaliya ne ba yan ashamiya ba. Bincike muke. Indi janar Buhari baba. Ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. Ku bari na rera baitin injiniyan magashi. Mun tare dan malumfashi ana kiran ka dashi. Injiniya a duk halayen ka ba mu gashi. San wuce matazi da Musa wa in yi dashi. Aini Murtala matazi da Musa wana ya bashi. Zaka gurin wakili mai ba su har su goshi. Daga nan na gaida LLA Haruna gashi. A gurin masari komai da ruwan ka zan kiran shi. Sana hada da tica na masari gani gashi. Da rima na Samir Musa wa mu dan taba shi. Da arewa na ciki iya kyauta in saka shi. Da protocol da ADC ba su nuna gashi. Da ciyaman na rogo abba abu dole in saka shi. Da ce Abubakar Mazdafa bai yi handama ba. Bincike muke. Indi janar Buhari baba. Ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. Sana kira yana sana gala waki garaje. Shi dan madobu ne ya yi zara a gurin mazaje. Sai Umar na doguwa yanka sai a nemi lauje. A ciyaman na jam'iyya na Kano mai gidan su gaje. Mahada da Ismail a baka ki garaje. Idi na bangaren sanso maganin kuraje. A du'a baka ku kuke aikin su suna gidaje. Yara ka zo ka yi mana ba dan ka sha miya ba. Bincike muke. Indi janar Buhari baba. Ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. SSG na kansina Mustapha Inuwa na gaske ka gane yan gida ka san masu wanke-wanke. Chief of staff na kansina ga allunan mu wanke. Alhaji Dukka Umar dan rata mai kulake. Daga nan na ce sifika na kansina ba mu aike. Alhaji Ali Sabi Umuduru take. Dubuti gwamna kansinawa mannar ku ce ba sake. Wakar ta bincike ce ba lalube muke ba. Bincike muke. Muryar Hausa Ka 24.com. bincike da kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin kasa muke bai saba ma ka'ida ba. Ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin ƙasa kake baka saba ma ka'ida ba. Ka bincike su kowa ya ci bai biya ba daure. Kishin kasa muke bai saba ma ka'ida ba. Ka saba ma ka'ida ba. Bai saba ma ka'ida ba. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.